yi ilimi ingantacce ba. Duk wanda yake so ya zama likita ko ya zama malami to dole sai ya tsaya ya yi karatu kuma ya gane abu, ya fahimci abin da malamai suke koya masa. Daga lokacin da malami ya koya maka abu ba gane ba, ka daga hannu ka ce malam ban gane ba, malam sai ma karin bayani. Ina fatan kun fahimce ni. Kuma sannan a dage da zuwa makaranta, a dage da zuwa makaranta. Duk mutumin da yake so a taimake shi, a sai masa keke ko a sai masa littafi ko a sai masa biro ko mu idan mun zo makaranta, idan yana zuwa makaranta muna gani malamai suna faɗa mana, to za mu zo za mu bashi kyauta, kuma muna da kyauta ta musamman da muke ba wanda ya zo na ɗaya, wanda ya zo na biyu, wanda ya zo na uku. Wa ke so ya zo na ɗaya nan wurin? Wa ke so ya zama na ɗaya? Ina kyautata duk wanda ya zo na ɗaya, mu kuma za mu kira malam, za mu tambaye shi malam waye ya zo na ɗaya, malama waye ya zo na ɗaya, za a gaya mana, mu kuma za mu zo mu bashi. Wanda kuma yake fashi babu ruwanmu da shi, duk yaron da yake fashi babu ruwanmu da shi, ba za mu zo ba abin da, saboda wanda kuma kazami wanda baya wanka idan kaya sun yi dauda da zai ce mama a wanke mun kaya, kai na uniform ɗin yana gida me yasa ba sa ba, wace sabon zuwa ne. To saboda haka duk wanda baya yake yawo da dauda, kun taba ganin likita na yawo da dauda? Yanzu kun ga dauda a jikina? To me yasa? Saboda na yi wanka na yi wanki. To saboda haka duk yaron da ya ga cewa kayan sun yi dauda, to a dauka a kai ya gaya mahaifiyarsa cewa, mamansa cewa kayana sun yi dauda mama a wanke mun. Ina fatan kun fahimce ni. Kun zo makaranta za a ba ku kyauta. Wa ke so yanzu mu bashi littafi a nan gurin? Wa ke so a bashi littafi? Ba mu ba littafi me za ku yi da shi? Rubutu za ku. Ba ku yi kokari a rinka zuwa makaranta akan lokaci, kuma sannan banda fashi. Duk wanda yake fashi babu ruwan mu da shi. Duk wanda yake fashi babu ruwan mu da shi, kuma ba za mu bashi keke ba. Kuma za mu bashi kayan wasa ba. A bashi rolling class. A ba malam rolling class. Kowa ya tsaya ba ko hau layinka, kowa ya tsaya a layinsa zai samu. Gena dannowa mana, ibaya kaɗan. Tafiya zai koya. Ya tafi aji, ya je aji. Ok, ya ɗaya tun, ya hotunan. Ko matan ka tsaya. Su ringa tsayawa. Ai ana bayarwa. Wannan banan nan. Kai, kurga godiya. Kai, kurga godiya. Kai, Tsaya za a baka. Sauka kasa. Ku koma kowa zai samu. yalla bai. Dena yaran suna da yawa, aikin da yawa, a ci gaba. Kawai ci gaba da bayarwa abinda ka bayar. Hawa. To. Ka je ka ringa ɗauka, za a shirya su. Je ka daga ƙasan zai fi ɗauka. Fuskarsa ba ta fitowa. Ka ɗan sauka. Wani ya koma ta can. Kai a hankula za a baka ina. Ku tsaya kai, gina hawa. Watan nan kuma kasa, fi kasa. Yi ƙasa. Yi ƙasa. Ka koma za a baka. Hai! Kai. Allah ko ba ku ganin
kowa za a bashi da Allah kai kuma za a baka ki kasa koma can kai waye ya ce ka hau wannan da su kowa zai samu kowa zai samu kai an kira ta wannan ku sauka ƙasa ku sauka ƙasa